Barka da zuwa Nasiru Dan Maliki TV. Ka danna subscribe sannan kuma ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Mun gode. Haba Hajiya Sarayya. Hajiya. Akan me zan ce miki komai irin wannan kwalliya da kika ci? Ai na riga na gama shagala, kin ga da zan fita fa amma yanzu na jin da na sha cin nan kawai cikin gida zan yi kya biyo na daga baya. Cikin gida magana gwalagwalan da muka. Gwal? Magana gwal ce kawai ta tsaya miki a rai? Ni to na ga an kawo ne. Kuma ba sanar da kai ba shi yasa ni ce. To aikin bugarfan gwal. In ana sai da zubar jadi da lu'u-lu'u a duniya zan sai miki domin na mallaki abin da zan siye shi. Don kuma kuɗi na ba su kai ba, to zan na yadda ki ɗauke ni ki kai na kasuwar bayi ki sayar don ki biya buƙatar ki. Wa ke sai da mai gida ne? To in ta kama ni na gaya miki raina ne, raina ma naki ne. To mai gida? Magana ƙauye. Ka dai ki ƙauye ƙirƙiri. Kin je? Su sala hawa na ƙauye. Haba, ki neman magana ƙauye. Kai ba ka da dama ka yi magana za Allah ka ya je ƙauyen fito ba? da ni daga cikin ƙauyen koma ƙauye. Baki ji abin da shahararren mawaƙin nan ya faɗa ba, marigayi Dr. Alhaji Mamman Shata. Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Kin ji abin da ya ambata a cikin waƙarsa ta bakan damiya, mutumin da yake cikin gari ya tashi ya koma daji, zaman duniya ta shi ya gegeta. To a can. Kowane ne ko Shi in kuma mutum ya ɗan samu arziki kuma sai ya gudu ƙauye. Amma ai yan uwanka na ce. ita ma salihar da ta koma ƙauye ko ai mai kudin ƙauye ta gani ina da labarin komai. To magana ne. To ba komai. Salamu alaikum. Salawa. Mai gida ka dawo? Allah ya yi. Kama ruwa ne gida. Duk sun fita wallahi. Ina aiki. Bari in wannan ya ne wata gama. Shi ya sa wato wani lokaci mata wasu kan shiga aljanna. So ita tunan fara ana karantar kuma haka amma wani ta su daga maza Allah. Kaga ita kowa wata kuɗi masu ce girki. Ke da lokaci da wanda ka tashi. Allah ya tsare. Da ba zo in ci nema ai dama ya sai irin wannan. Sani mai gida. Yawwa. Kin kawo? Ina mutum. Mai gida to ka kaya ne? Ke
ba ku da kasi ba to ni kan magana ne tun da wannan yayana da na je binni ya bani shi ne muka cinye mai gida ban da wani abu ban gori ne wato abin ni aka kawo miki ni ban da shi sai aka kawo abin ni to abin da na sani kenan sai aka kalli kanki na ga kai mu na gargara ba in auren ba shi kire da hanya sai hakuri mai gida sai aka kalli ba sala in dai gini kin samu abinci wato ni ban da shi kenan ba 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 in kun ga baki iya wannan ga miki gaba hanya nan sai hakuri mai gida na ji hakuri kacin wulaƙanci sai hakuri mai gida an da hakuri kai hakuri mai gida sai gani ba sala a wannan bane jigar ba ba bane in kun ga baki iya wannan ga miki gaba hanya nan sai ya zan yi mai gida sai kai hakuri aikin banza aikin yanzu to in kawo ruwa maciji sarin na an ji haƙurin aikin banza aikin rufi ka kawo wani ruwa na ƙarshen ruwa Sumayya yanzu tun da kin matsa min sai na rako ki gida to gashi dai na rako ki gida ni kuma ki banni in je gida ni ma in huta kin ga jefa aji na kwana saboda karatu yanzu bacci ki damu ko ko akwai ta magana ne a akwai wata magana ba sauran magana lalataccen barki yau da wani wuni nace na wajen wani ke yanzu kin dawo makarantar yau da wani wuni da gidan wani ke kin dawo makarantar waje har ana cewa da sauran magana iskan jigo wuce tafi iskan jin manza iskan jin wufi wuce mana sai a kallon shi yariyan banza ni za mu iskanci kai kuma kama kamanka banza yariyan wufi ba ki da wani wuri sai suka yaro iskancin banza yanzu ba kekin sata kekin sata ba wani da zango kekin sata ta da isi yaro wannan iska mai gida salim dan gidan wa dan gidan mai koko wallahi mai gida kai ka bacca ai ka ban mun yarinyan nan wallahi na kasa shegiya ba abin da zai faru ya bane dube ki mana gaji doguwa gaji dirgaciya kina so ki ba mu kunya garin nan ko san take ki ba mu kunya ga dan gidan me yana nan zai fara kin ce kama kanki ai masu kudi suna kauyen nan da yawa wanda za su fito saure ki mu huta iyayenki su huta amma ki rasa wanda ake sai gidan mai koko su kan sai koko da suke ai da bashi suke kana suke siyan kokan nan gaji doguwa gaji dirgaciya inda ba rinke banza bane ba ki san darajar danki ba salim nan banza salim nan wofi mama ina so karfara mace san shi yariyan banza ta kyara mun yara ana yaniya ta biya makaranta yanzu ga sunan ba sai ba ba makaranta ba hauka bane ai ne ba an ce university ne ko university ne ko university ne ai ba hauka bane an biyo ta ana ga na salim na yara wa buru da take tana da gidan uban wa kira ta ji shi haki fara kunya ke ki ce sai mun doke ko ki mun wanke yarinya yi za ki cewa dai gogo da hankali ce da kin biyo mu ma wa ki ga maka duk laifin ka ne wannan nace kike ne baka shawara ka dauki wani aboki ka ba ta shi na farka da ba wannan magana makarantar ga wannan bai kana kawo ba ana jiran kuɗi ke ma kidan ana jiran kuɗi wani kuɗi malam a ganin kuɗi yanzu da kuɗin ya zo neman ta kuma da mai kokon nan ko kuma mun ka sha kullun da safe wa zai ake wani dogon da bai san kuɗi ba ke ma jiran hankali wallahi mutum kamar ya kuɗi wallahi ko fasali bai sai an ga abu ya fito ai shi oh ma ke ma ja dinki ai oh wala da alaji wallahi da alaji an gama komai da ya cikin su ya kamata wannan yin kamata wa mu zauna tana maganar ita fa me hali take da kasance saboda yanzu gaba ɗayan kan lissafa wallahi akwai ta da san abin duniya ne wani kwarai ba kai ake gina ma ai wannan ba wani matsala bane a sauta din ba wani abu kwarai kuwa to kuma na ji tana maganar ita fa me hali take kauna wato zaɗe kwarai kuwa to ya ɗaɗi a wannan waje ci kwarai kuwa wannan ne a kamar da kasa in ka ga rago ka dadin nan sai a ji a sa ta a gona a kasuwa wallahi ta ce na ɗaya sai ka saki sada kwarai ka ci ba wani motsi tun da yarinyar nan da ta aure ka san yanzu ta gaskiya kawai nan ka bani da wata yarinya ina zaune empty saboda haka gaskiya kamata a san wani mataki da za a dauka ka san wani abu ka kai mu matashiya domin ku jiya ina zaune a kofar gida
na ga wata yarinya ta dawo bisa ga duka alamu ya gidan hantsi ta dawo daga makaranta kuma ina kyauta da zaton ta gama karatun da na ga an kwaso kayan ta gaba ɗaya da ita da kayan gaba ɗaya da ta dawo gida. Kana jin ba wani abu da irin namu? Ai gobe idan Allah ya kai mu ma kamata ya a ci mun halarci gidan nan kawai. To mun tashi karikin hudan mu sai mu wuce idan mun yi wanka zuwa azhar sai mu tafi kenan. A gayya mace za mu mata. Hai daɗi na da kai kenan. Insha Allah ba wani abu. Amma ƙarasa. Malama Sumayya, wannan sunan shi Kabiru Kansi. Sannan Kabiru Kansi. Yau abokina ne. Abin da zan ce shi ne, na zo zan gabatar da shi ne a wajen ki. Ya kamata a ce kin fahimci abin da nake nufi. Ya zan in fahimta sai ka gaya mu. Ok to gaskiya yana son ki. Yana so na. Warrai da gaskiya. Gaskiya ni an miji. Mene? An miji. Yanzu a garin nan har akwai wani mijin da aka yi miki banda ni? Akwai shi. Waye shi? Salim. Yanzu ƙauyen nan kaf kina jin akwai wanda za mu tara neman aure da shi? Wallahi ya ma wuce wai. To waye shi wannan? Salim. Salim? Yanzu har Salim ya yi wayan ya yi makarantar da za a ce mun yi takarar neman aure da shi? To ki saurara ki ji. Yawa. Wallahi soyayyan ku ba dole bane. Sumayya, abin da nake so da ki. Gaskiya kin bani mamaki. Har Salim ya yi wayan ya yi makarantar da za a ce mun yi cewa har za mu zo wajen ki akan dan mun ce muna son ki ki ce kina da wani saurayi Salim kuma ya ma fi mu ma kike nufi. Ya ma wuce wai. To kin samu nake so da ke wallahi baki isa ba da ke da shi duk rashin kunya ƙarya kuke yi mu a garin nan ba wanda bai san ba. Gaskiya ne. Ke wallahi rashin kunya ki bata kai ga zaki ga mana wannan magana ba. Sai dai ku ne ba ku isa ba. Ke Sumayya wallahi ban san gara ba ce ki. Har wannan ma zai ma an ce ana maka ba. Ta kariya. Kan mutu ba. Amma wallahi amma mata kadan wallahi. Sumayya me ya faru? Na kina ta kuka. Wallahi sun gusi suka gama ni suka bige ni sun ce ban suna so na yace ba ni sai su dinga handa nake so. To ki hakuri. Ba komai. Allah zai saka miki. Karki damu dama gidanku zan je ai. Abin da suka miki kenan? Ni suka ce mutunci ba ke ba. Amma zan dau kake ki baro Allah ikon shi kawai. Yanzu ina zaki? Baba ce ta aike ni. Cikin gari ko ina? Ta aike ni can wancan gidan makota ne. Ni ma na je gewaya ne nan. Dama ina tunanin in na gama gewayan in karso gidanku. To yanzu mu je raka ki gidan mana ko? Ke? Lallai ba ki da kunya. Sannu ina wuni. Ka ji mai matsiya ce yari a a gidan ubanwa. In aike ki je ki an so mun dawa tun azin dawa babanki abinci shine zaki tsaya wurin nan kina magana shi. Kin san ko dan gidan waye shi? Mara kunya? Wuce mu. Wuce mu tafi mara kunya yarinya kullum wuce mu tafi. Ka ga mun yarinya? In ba ku irin na zamanin yanzu ka sa ku je makaranta ba? A ce makarantar ne. Watan ina gaya maka. A gane ku? Bana alhamdulillah masara ta yi kyau kuma komi ya yi kyau. Ka bi jana yi? Kwarai. Abin da za mu iya cewa kawai Allah ya kawo can kasuwa. Alhamdulillah. Shi ne abin cewa kawai. Ainihin yanzu baka sani ba ma. Yawwa. Banda maganar masara. Ai barkonin nan. Ai na bin shi ma. Barkonu bane ai kyau ne faɗa maka. To maganar barkonu kuma ai babin za ce kuma bari ga wani abu. To kudin barkonu ya shiga a nuri. A ina kenan? Magan tumfafiya. Kuma gaskiya ne. Kun bisa bayanin ka na kan daiji irin wahalar kishi wajen wuri gidanka. Wannan fa gaskiya ne. Wannan gaskiya ne don ana ce mata salaha ai ba salahan arziki bane. Salahan wato Allah. Haka ake salaha. Ba salahan arziki bane faɗa maka. Salaha ce amma salahan banza. To gurin ga muku na da. Ni dai ina baka shawara in ka koma gida aure na hannunka ne. An go ka bari aka shiga gaban ka kan tumfafiya to wallahi za ka ci kunya garin nan. Kowa san ka tumfafiya. Ai baka sani ba ma ai ta kanta tumfafiyan cewa ta yi dan ba saki salahan nan ba fa auren.
to kana jira me ne tuntuni ga hanya an baka Allah malam kuma tumfafiya mace kaman wannan mai kin kira ga jiki mace da aje biki da ita a mace ne kana da wannan bai mata hudu wannan da ba cikin gida mana uwai ko haba ma jibgaron kenan so ta mata wai tun ba ya to in ka aje wannan kai billahi lazi Allah malam Allah wannan za a yi kenan a in Allah ya so ya yadda kuma wannan magana ka za a yi yawa kana jiyo a cikin gida ba ka ba fita sai ga mace wata wucewa mul Allah wannan mamma na gode abin da kenan na gode Allah wallahi dan wucewa da wani mul ai ka samu wani shikenan Allah magana Allah wallahi ana gode wallahi ai shawara da kake bana ai shi shawara gaskiya kai Salamu alaikum. Ni ne ai. Ana lafiya? Ina gajiya? Lafiya lau. Madalla. Ya baban naka? Lafiya kalau wallahi. Madalla. Zauna mana Yake to, madalla. Ya mahaifin naka? A duk suna da lafiya lau. Madalla. Baya fitowa. Kwarai kuwa. Wallahi. Tsufa ya kai tsufa. Wallahi. Za ka ma san irin. Kwarai kuwa. Ai wannan kama da yawa take. Wallahi. Da idan da hancin na ibro ne. Kwarai kuwa. Ai duk da gani an ganin an kan ce min wannan da ganin shi dan gurin baba Ibro ne. Kwarai kuwa. Duk wanda ya gani kan ce dan gurin Ibro ne. Duk kan ce ai baba na ne. Kwarai kuwa. Saboda yanayin taimako da kake ma jama'a. Sala da magadi da ana taimaka musu.